warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon channel ko kuma a wannan channel mai albarka na Musti Tech wanda muke kawo abubuwa daban-daban wanda suka shafi cryptocurrency da mining da ma technology baki ɗaya. A cikin kasancewar an fara mining na cycle kuma yawancin mutanen ba su yadda ake yin shi ba, na ce zan yi wannan bidiyo in nuna mutane yadda ake tara cycle da yawa. Yawancin mutanen mu kawai za ka ga mutum ya shigo cycle ɗin amma bai san ainihin yadda ake tara shi ba, bai san ma ta ina zai fara ba. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan kada ka manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Masu ra'ayin shiga group ɗinmu na Telegram link na comment na farko sannan yana description. A da farko da ka shigo cikin cycle ɗinka akwai hanyoyin da ake tara shi kala-kala ko kuma ce hanyoyi ne masu yawa wanda ba su ma da adadi yawanci ko kuma hanya ce mai matuƙar sauƙi a takaice. Abin da za ka yi shi ne da farko in ka shigo cikin cycle ɗinka za ka ga nuna maka wani cycle kamar haka, sannan ƙasan nan akwai ɓangaren top, akwai earn, akwai upgrade, akwai invite, akwai home. So idan ka zo ɓangaren upgrade, abin da za ka yi shi ne za ka ja haka, ka yi cycle ɗin nan, ka ja cycle, ka kai shi like 98% ko 100% dai, sai ka sa amount nan. Nan sai ka yi typing amount, like duk abin da ka ga an rubuta maka a nan shi da ka kwafa. Kun ga an rubuta min 1054 naira. So zan sa 1054 spark. Zan sa 1054. So bayan na sa wannan zan taɓa upgrade nan, kamar da kuka gani zan taɓa upgrade. So bayan na taɓa upgrade haka zai loading, zan jira shi ya gama loading. Zan jira shi ya loading. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing dan Allah. Kun ga yana mun success plus 1075 amma ƙara min. So wannan shine hanyar da ake mana duk sanda ka zo za ka ja cycle ɗin nan, ka yi cycle ɗin shi ya kai 100% ko 98%, ya dai wuce irin 90%. Sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa upgrade. So bayan na gama zan taɓa claiming kai tsaye. In na taɓa claim direct zai claiming. Sannan akwai on-chain transaction da ake wanda in kai on-chain za ka samu multiple. Misali me ake cewa multiple like times 2. Misali in ka yi claiming 1000 yanzu in kana amfani da premium Telegram ko kuma like a ce in kana amfani in ka yi on-chain transaction za ka samu times 2 na shi wannan spark ɗin. So abu na biyu kuma nake so in nuna ma mutane hanyar da ake tara shi, hanyar inviting. Hanyar inviting yana matuƙar taimakawa mutum wurin tara shi da yawa. Misali kana da 0.3% bonus earning ga wanda ne earning da sauransu. Da dai ban yi inviting ɗin wasu mutane da yawa ba. So wannan shine a sane da muka zo ɓangaren top ɗin nan ɓangare ne na waɗanda suke like top level miners ɗin da sauransu, da waɗanda suke ƙoƙarin wurin sa ton da dai sauransu. Wayannan yawancinsu za ku ga sun tara shi da yawa. To yawancinsu in kuka bibiye su za ku ga suna amfani da on-chain transaction ne. Idan muka rawa ɓangaren home, shi ma akwai bayanin da nake so in yi, sai mutum ya yi connecting na wallet ɗin shi. Ka tabbata ka yi connecting na wallet, sannan in ka taɓa nan za ka ga upgrade inda kai winning da sauransu. Kun ga na yi successful winning times 5. Wata ran ka yi cycle ɗin na akan ɗan samu akasi sai ka yi failing na shi average inda za ka samu average multiplier ɗin. So sai ya sama cancel da sauransu. So sometimes so da yawa successful ake samu a yi. So idan kai samu kai successful kamar yadda kuka sani sanda na gama cycle ɗin yana nuna successful. So nan yana nufin wai na yi successful so 5 kenan. So wannan shine, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Nagode. Sannan ku faɗa mun ra'ayinku a comment section game da shi wannan bidiyon. Idan ka zo home kuma za ka ga nan total balance ɗinka, to cycle balance kun gani yana da 19,157 ya danganta. So wannan shine hanyar da ake tara ainihin cycle da yawa. Idan muka zo ɓangaren earning ɗin nan, shi ma akwai abubuwan da ya kamata in nuna muku. Idan muka zo ɓangaren earning za mu ga akwai watch art. Idan ka kalli art kan shi ma za ka samu plus 1000 spark ɗin nan ya danganta. Stacks ne ake sassawa a nan. So za ku iya zuwa ku yi, wannan zai matuƙar taimaka muku wurin tara shi da yawa. So a dai nake cewa wassalamu alaikum. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing, sannan ku faɗa min wani irin bidiyo kuke so in ƙara kawo muku. Ire-iren irin wannan ko ma wani irin bidiyo ku faɗa min a comment section. Insha Allah shirye nake da in yi irin wannan bidiyon. Sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Masu buƙatar shiga group ɗinmu su taɓa link a description ko kuma su taɓa link a comment na farko. Zan sa link na Telegram ɗinmu, ku je ku yi joining domin samun update. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video.